Rizabuwar At-Taysir Memory 1 ya cika ya batse da kalmomin Larabci. Littafin Al-Mafatihul Arabiyya na daga cikin littattafan da ake karantarwa. Al-Mustashfa wal Amrad, asibiti da sunayen rashin lafiya. Kamar a gefe ta dama muna gani an rubuta humma, zazzaɓi. Akwai kalmomi da dama wadda wannan shafi da ire-irensa suka kunsa a cikin wannan littafi. Kalmomi na zamani kamar irin su amaliyatun jirahiyatun, shine yin tiyata, shine amaliyatun jirahiyya. Maslun, sirinji. Naqlud dami, ɗiban jini. Fahsun, gwaji. Idan mun duba wani shafi daban kuma za mu ga an rubuta at-tabi'atu wat-taqs, wato ɗabi'a da kuma yanayi. Wannan shafi ne da ya ƙunshi bayani akan canzawar ɗabi'a ko canzawar yanayi. Kamar misali za mu ga dubabun, hazo. Qausu, qazhi, bakan gizo. Jawwun shine yanayin kansa. Sahabun, girgije. Matarun kuma ruwan sama. Rihun, iska. Ra'adun, walƙiya da sauransu. A wani shafi kuma na daban za mu ga an rubuta albaitu wa adwatuhu, gida da kayayyakin cikin gida ɗin wadda ake more rayuwa da su a cikin gida. Kamar a shafin za mu ga an rubuta haudul istihmam, baho na wanka wadda yake na zamani. Mikwatun, dutsen guga. Muwallidun, kaharaba'iyun, janareta. Quflun, kwaɗo. Mihrasun, turmi. Umbulatun, taɓarya. Tatbiqatul mafatihil arabiyya na ɗaya daga cikin littattafan da wannan memory ya kunsa, kuma shi wannan littafi ya karkata akalan zance ne wajen koyar da mutane ƙa'idojin yaren Larabci, wadda ake kiransa da suna nahwu kenan. Tun daga jikin bangon littafin za mu ga an rubuta ismun, shine suna. Fi'ilun, aiki. Harfun, harafi. Waɗannan su ne makullayen da ake amfani da su wajen karantar ƙa'idojin nahawun Larabci. Bari mu leƙa cikin littafin shi ma mu ga me ya ƙunsa. Al-idafatu kalma ce da take nuna mallaka. Misali, idan aka ce kitabul, littafi, idan zan ce littafinsa sai na ce kitabuhu, littafinsa, sai na ƙara hu. Kitabuha, littafinta, sai na ƙara ha. Kitabi, littafina, sai na ƙara yi. Kitabuka, littafinka, sai in ƙara ka. Kitabuki, littafinki, sai in ƙara ki. To haka wannan littafi yake koyar da ɗalibi yadda zai ke juya yaren Larabci cikin sauƙi. Haka kuma idan muka duba sassan littafin za mu samu wasu dokoki da wasu ƙa'idoji daban-daban har da ma tattaunawa kamar yadda muke gani a rubuce a wannan shafi, yadda ya tattaro bayanai daban-daban. Sannan wannan ga wani shafi shi ma mun ga dokokin da suke cikinsa. Har ila yau kuma idan muka duba ga wani shi ma na daban yana bayani akan alfi'lu, almadi, almudari' wa hakaza da dai sauransu. Ka yi ƙoƙarin yin rijista domin shiga wannan aji na At-Taysir Memory 1, wanda za ka samu dukkanin waɗannan karatuttuka da littattafai da muka ambata a baya. Hakika wannan shine mataki na farko kuma babbar dama ga wadda ke so ya koyi yaren Larabci daga tushe. Muna muku fatan alkhairi. Duk masu son shiga wannan aji za su iya tuntuɓar mu akan lambar wayar mu kamar haka: 0806959253. Muna muku fatan alkhairi. Astaudi'ukumullah.